Yau dai ranar Juma'a ce kuma ita ce rana ta farko da an kaso ma wa'annan wasannin gargajiya da ake yi bakin kofar gidan mai martaba sarki Alhaji Ado Musa Tawa. Wannan sallah ita ce aka sama zuga sallah adarkin wadda ake yi don tuni da dukkanin wasannin gargajiya wadda an ka kawo dukkanin ma'aikatan likitoci daban-daban da kuma alhazai daban-daban da kuma hukumomi daban-daban da jami'an tsaro daban-daban da dukkanin al'ummar garin Tawa ne suka ba da haɗin kai don ganin cewa da wannan kokowar gargajiya da ake yi da wasannin gargajiya an yi su lafiya an kare lafiya. Sai mu ce kuma gobe ranar asabar ce wadda ta yi 6 da watan 5 kenan, sai kuma ranar lahadi inda za a kammala komi da komi. Allah ya ba da iko halarta, wanda bai zaka ba ya kamata ya zo ya ga dukkanin wasannin shi na gida, inda wasannin mu su masu yi gaskiya wasanni iya yadda ya kamata. Ako daga dan uwanku Haruna Salifu Jihadi, Zaman Tare TV, ina muku fatan alheri. Cikin tsarin mu na kokowa bai kamata ba a ce ɗan kokowa na gari guda sun yi kokowa a lokacin akwai wani ɗan gari tsaye, doka kaman tamu dare ya yi dare kai wani minti 4 na kokowa tsaron ko minti 1.